arama dai dokin iya satar zuciya san ban so mu rabu kamar wanda aka yi masa kurciya ga wasu na zundaina sun ce wai na cika na ciya ƙaunar ki nake ƙaunar ki da gaskiya tun daga birnin an zuciya ta san keke ya in tuna maki a ko mukiya sun so su raba mu ina mun yi shamaki ina ganin iya da kullum suke maka maki kuma na san zuciyar ki kaunata ta rike maki mahasada gwara ku daina dan da shamaki kauna bata sanya idanu ba ko da kanta kadai ta kan nuna wani in ya nuna soyayya wani koyo da ransa da nuna sabar kauna zana gwada miki ba rufin juna a kirkirkita mana tunanina yanzu ina ban sa kaina soyayya dan hausa soyayya tafi da ni soyayya tafi da ni ruwan madara haɗu da ni tafi da ni ganin ki kare yaman tazara mahasada ƙaryar da kuke yau fata kari magwangwara ƙaryar da kuke za ku jami'a magwangwara ƙaryar da kuke za ku jami'a daho daga damana in riƙe ki a hannuna garkuwa a hannuna da za ke kashe ɓauna wa kayan hararana na gwada mashi karfi na yanzu na tashi mace rana ke nake so a zuciyata mahasada kin musurata kin zauna a makaranta gun result ɗinki kin yi rata kyau da ƙira ko kin fi mata guji yau zana jinjinata soyayya ko kin gagata gashi na nuna manufata in har ka samu wanda kake so kar ka sanya shi ya yi ta kuka